gudun barewa ba za ni ta ba. Na san kina so na kin ki bayyana manta ya za a yi na zegon ki kan kina da girma. Oh ho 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 ho. Ke ce nake tunani na rasa yadda zani kauna na bayyana miki. Tun ranar da na ganki tare da ƙawaye, kallon dama sa'a jeji shi dai yau muke. Kima na san da kina so na zuciyata ta nuna min. Daure ki faya min ƙaunar da kike yi min. Haka zai sa na fahimta ke ma da kina so na. Zuciyata ke na baiwa, so da ƙauna ke na yiwa. Babu cewa ni dai da guje ki. Haka ne daga naku M Bashir DTC, insha Allah. Ita nan zo muku ba da jimawa bizar lahorar.